babban malaminmu, Yesu babban malaminmu. Yanuwana a cikin Kristi, a yau Lahadi na farko na Kirsimeti, Ikkilisiya na bikin iyalin mai sarki na Nazaret, wato iyali na Yesu, Maryamu da Yusufu. Muna rayuwa ne a lokacin da cibiyar iyali ke fuskantar barazana mai tsanani. Mun san da cewa iyali ita ce al'umma na tanyan Adam. Iyalin su sha wahala sosai a zamaninmu, saboda haka al'umma gaba ɗaya suna shan wahala. Don haka Ikkilisiya ta ba mu kyakkyawa abin koyi na abin da ya kamata iyali ta kasance. Duk karatun da aka yi a wannan Lahadi sun zaɓi umarni a hankali game da iyali mai kyau da kuma ayyukan kowane memba don kiyaye sarkin iyali. Zaɓi na biyu don karatun farko daga Sirak, a taikace ta yi maganar bukatar yara su kasance da haƙƙi da kuma biyayya ga iyayensu. Saboda haka mai girmama mahaifiyarsa kamar mai tara dukiya ne. Duk wanda yake girmama mahaifiyarsa zai ji daɗi ‘ya'yansa shi ma. Karatun ya sake bayyana a sarari, duk wanda ya girmama ubansa yakan yi ƙoƙari domin ya kiyaye kansa da gare su. Ya sake cewa idan ya yi addu'a sai a ji shi, kuma wanda ya yi ta bishi ga uwarsa to kamar wanda yake tarawa kansa dukiya ne. Kuma a cikin wannan karatu mun sake ji cewa duk wanda ya ɗaukaka mahaifiyansa zai sami tsawon rai, wanda kuma ya yi biyayya ga Ubangiji zai hutar da mahaifiyarsa. A wasu kalmomi, a cikin iyali mai kyau, aikin yara ne su faranta wa iyayensu rai. Sa'an da suka yi haka, babu shaka albarka ta biyo su, kamar yadda manzo Bulus ya gargadi a Afisawa Sura 6 aya 1 zuwa 2. Amma a yau abin da muke gani yara suka yi wa iyayensu abu ne da ba za mu so mu yi tunani ko mu yi magana a kai ba. Maimakon yaya su zama ma iyayensu abin albarka da farin ciki, abin kunya ne da kuma bakin ciki. Muka gani yadda yara suke yi wa iyayensu a rana ta yau, har ma ga aike su zuwa kabarinsu da sauri. A zaɓe na biyu na karatunmu na biyu na yau, daga wasikar manzo Bulus zuwa ga Kolosiyawa Sura 3 aya 12 zuwa 21, shi Bulus ya bayyana alale da halale masu kyau da iyali Krista mai kyau. Ya ce, ku tufatar da kanku da tausayi na gaske, da nasiha, da tawali'u, da tausayi da hakuri. Ku yi hakuri da juna, a yafe wa juna da zara an samu matsala. ‘Yan uwana a cikin iyalin Krista, kowane memba ya san hakinsa a cikin iyali. Idan mai gida yana son matarsa da ‘ya'yansa ta hanyar kula da su da kuma yi musu tanadi, yakan sami sha'awarsu. Idan uwa tana girmama mai gida kuma ta tabbatar da ‘ya'yanta da kyau, abubuwa za su yi kyau. Idan yara suna yin biyayya ga iyayensu, iyali za su ci gaba. A cikin bishararmu na yau, Sarkaka Luka ya sanar da mu yadda iyayen Yesu suka yi wa kansu abin da ya dace, suka taka rayuwarsu a renon shi Yesu Kristo. Haka suka ci gaba da rike shi
har cikin soyayya har ya isa ya kula da kansa. Sun biya masa bukatunsa kuma suna tabbatar da cewa sun rene shi cikin bangaskiya. Sun yi haka ne ta wurin gabatar da shi ga Ubangiji a lokacin da ya dace. Da suka ji cewa ya ɓace, da suka zaci ya ɓace, sai suka neme shi. Lallai sun taka rawansu da kyau a matsayinsu na iyaye. Bishara ya kuma tana da mu cewa a cikin iyali dole a samu matsala da matsaloli. Yau Yusufu ya taka rawarsa sosai, don haka shi abin koyi ne ga dukan ubani. Maryamu ta kuma taka rawarta sosai ita ma. A nasa bagarin, Yesu bai kasance mai rashin biyayya ko bai ba ma iyayensa matsala ba. Ya fahimci matsaloli da iyayensa sukan fuskanta. Saboda haka, yanwana cikin Kristo, iyali mai sarki ya zama mana abun koyi. Iyalin nan mai sarki na Nazaret, kamar yadda Allah ya nufa. Iyali Krista, iyali ne da suka tare da addu'a da aiki tare da cikin aminci. Iyali ne da ke ba da girma da daraja da kowane memba. Iyali mai kyau dole ne su kasance da kauna, da salama, da haɗin kai na manufa. Wannan shine misalin iyali na ikkilisiya ta gabatar mana a rana ta yau, domin su zama mana abin koyi. Don haka bari mu roki iyali mai sarki na Yesu da Maryamu da Yusufu su taimake mu, domin mu ma mu yi rayuwa kamar su. Allah ya sa mana albarka, kuma ya albarkaci kalmominsa a zukatanmu ta wurin Yesu almasihu Ubangijinmu. Amin.